Hi guys, and welcome back to my channel. So in this video zan muku step by step yanda ake amfani da wani platform wanda na kawo muku shi a baya, wanda bayan na bidiyon akwai wanda suke dan tambaya na shin har yanzu platform din suna biya ko kuma ya da IC funding, ya da IC withdraw da dai sauran wasu abubuwa. Wannan insha Allah wannan bidiyo zan muku bayani tun daga farko har ƙarshe. So amma kafin mu shiga da bidiyon kar ku manta da subscribe na wannan channel din, ku like mu wannan bidiyon sannan ku share din sa, ne kar ku manta da join Telegram community din mu da kuma WhatsApp group mu, duka zan muku drop link din su a description na wannan bidiyon. A previous video din ma akwai bidiyo da na yi guda biyu akan wannan platform din. So after na bidiyon like akwai wanda suke dan mun wasu dan questions like yanda za su funding account din su, yanda za su investing da yanda da su withdraw, sun ya kamata su yi investing akan site din, wato ya kamata su sa kudin su ko bai kamata ba. So wannan insha Allah a wannan bidiyon duka zan an samu ko wayannan tambayoyin ku. So abu na farko, idan ka duba akwai link na wannan platform a kasan wannan bidiyon. So idan ka zo da ka yi sign off na account ɗinka, nan da ka saka phone number ɗinka, sai password, sai invitation code, ba ruwanka da shi idan ka rina link din. Sai wannan kuma a graph code din nan, so shi kuma ga code nan an saka maka anan, so shi da ka filling anan wajen gashi nan 52573. sai nan wajen kuma ko da ka danne inda aka saka send din nan, kana danna ko ne maka filling wajen, shikenan da ka yi sign up na account ɗinka, wato kai creating account a ciki. So kai tsaye yanzu bar na shiga kan account ina magana. So kamar yadda kuke gani after mun shigo, so gashi nan na shigo kan account ina, za ku ga Zaka balance 00, total deposit gashi nan, total withdrawal na yi withdraw din 61,150. so ana account already total abin da na yi withdraw a ciki kenan. So kai tsaye kuma zan na muku step by step yanda mutum zai fara. So karan farko masu tambaye na su depositin kuɗi a ciki. So na aka depositin abu na farko gane yanda aka saka deposit din. So after ka rana deposit, so anan wadanda ka zo ka yi depositin kuɗin da kake so. So kamar yadda kuke gani anan jadawalin line daga 2000 ne zuwa 2500 zuwa 4500 da dai sauransu. So kai tsaye let's say da mu saka 4500 wanda da shi ne za mu samu mu siyi product har guda biyu. So idan ka danna, so ga anan wajen deposit channel nan har guda biyu, ga channel 1 ga channel 2. so idan channel 1 bai maka ba za ka iya shiga channel 2. so da ka danna inda aka saka to deposit. so after ka danna to deposit nan zai kai ka yanzu za a baka account number wanda da shi ne za ka yi transfer. So kamar yadda kuke gani, so ga account number na an bamu wanda da ka copy na wannan account number din, da ka je ka yi transfer a cikin sa. After ka yi transfer, ko da ka dawo ka danna wannan in bottom da aka saka I have made this bank transfer. So kana danna ko kudin ka automatically za ga kudin ka ya hauro kan balance ɗinka a nan waje. So yanzu after kudin ka ya hauro kan balance, maybe ka yi deposit din sa, so yanzu yanda za ka yi investing din sa ne. So yanda za ka ga nan wajen bottom da aka saka invest nan. So bayan ka zo bottom da aka saka invest nan, so ga zabi guda uku, ga stable, ga welfare, ga activity. So sun yi adin yanzu activity product. So kamar yadda kuke gani, idan muka zo stable product gashi nan, wannan product kowane guda daya naira 2500 ne. idan ka saka sai ya yi kwana 30 kafin nan, sai ya yi kwana 30 tukuna za ka iya cirewa. sai nan kuma welfare shi kuma idan ka saka naira 2000 ne, shi kuma kwana uku da yi, amma kwana uku nan kullum za ka cire naira 1300, kullum za ka cire naira 1300. but amma yanzu ba da yi kai tsaye yanzu ka saka 2000 ka zo ka siya wannan welfare product din ba, dole sai ka fara siyan wannan na 2500 ne. kana neman 4500 kenan minimum, inda kana so ka si product din duka guda biyu, da wanda za ka cire kullum da kuma na wata. So idan ka zo, so duka za ka siya wayannan guda biyu na, like wannan 2000, wannan wannan 2500, wannan 2000. so yanzu kuma ga wannan activity product na, shi kuma gashi nan, shi kuma idan ka sa wannan, idan ka saka 7000 ne, shi kuma 10 days dai sai ya yi kwana 10. gashi nan shi kuma 35,000, amma 10 days dai kwana 10 zai shi kuma. so kamar da kuke gani, idan muka zo ga na 100,000 wani abu gashi nan. so duk wanda mutum yake so dai, so a cikin wayannan, so da ka zo bot, amma make sure sai ka fara siyan wayannan before ka samu access da wayannan guda biyu, wato sai account ɗinka ta dawo level 1 kenan. so daga level 1 ne. so idan muka je shi kuma na biyu, like yanzu muka dawo na biyu, shi kuma sai account ɗinka tana level 2. yanda da account ɗinka ta dawo level 2, shi kuma idan ka dawo wajen account za ga adadin nawa ake bukata before account ɗinka ta tafi level 2.
so za ku zo gani. So gashi nan level 1 idan kana so account ɗinka ta dawo level 1 ko product ɗin 2,500 za ka siya, shi kuma level 2 40,000, level 3 120. so sai ka zaɓi wanda ka ga ya fi maka. So ka zaɓi wanda ka ga ya fi maka, za ka iya investing a kansa. So wannan shine yadda ake depositin kuɗi da kuma yadda ake investing, wato yadda za ka siya product ɗin akai. Sai kuma wasu tambaya shi ya kamata mutum ya yi investing ɗin yanzu ko kuma bai kamata ba, like. So abinda kawai zan ce muku shine, so ko da yaushe mutum yana saka abin da ya san idan ya yi asararsa zai iya. And then kuma abin da nake so in faɗa muku shine, like, duk lokacin da muka yi like wani bidiyo like akan wani site irin wannan platform din, so in dai ka san kana da ra'ayi akai, so a lokacin da kaga bidiyo na farko, in dai ka kalla bidiyo na farko kawo site din, so in dai kana da ra'ayi a lokacin, so a lokacin ne kamata mutum ka shiga. Lokacin kaga lokacin mutane da yawa suna nan, kuma lokacin site din na farko, kaga da a tafi da kai ma za ka yi making profit sosai da sosai, ba wai sai yayi like yayi tsayi ba. And duk lokacin da kuka ga na yi wani bidiyo akan wani platform, like sai kana duba jimawan bidiyon, like kamar yanzu ka zo ka samu bidiyo na yayi wata 1 ko wata 2 akan wani platform, so kaga wannan platform already an gama abin da za a yi da ita. So karkace da ka je ka yi sign up na account ka saka kuɗi, so make sure sai kana duba bidiyon kwanan nawa. Kun gane, idan kaga bidiyo na maybe yayi wata 1 ko wata 2, so kaga wannan karkace da kai depositin kuɗi, don already an gama da wannan platform din, an cinye. So shi dama ka tsarin platform yake mutum ya shiga da wuri, sai ka samu ribanka kamar da kuɗinka da kuma ribanka. And then kuma ko da yaushe na faɗa muku, kana saka abinda ko da kai asararsa ba dai da ka ba. So ka zama greediness, haka mai greediness wato mai buri da yawa. So kun gane, so ko da yaushe. So sai abu na gaba kuma shine na mutum zai withdraw na kuɗinsa a cikin wannan platform din. So abinda kawai za ka yi, ga nan bottom inda aka saka withdraw na, so za ka zo ka danna shi. So make sure kafin kai withdraw ka tabbata ka saita payment method ɗinka, imma Opay ne, Palmpay ne, First Bank ne, any bankin da kake da shi. So make sure ka tabbata ka saita. So after ka saita, kawai idan ka shiga, like za ka ga nan wajen, so a nan wajen za ka ga balance ɗinka wanda za ka yi, balance ɗinka, normal balance ɗinka. So a nan wajen kawai za ka yi saka amount ɗin da kake so, ka yi withdraw, ko da ka dana submit withdraw. So kana dana kawai in minute za ga kudin ka ya dare zuwa cikin account ɗinka da ka saita, imma Palmpay ne, Opay ne, First Bank ne, UBA ne, any bank da ka saka. So make sure ka tabbata ka zo ka saita payment a wannan ɗinka. So ga nan wajen da aka saka card ɗin nan, so a nan wajen da ka iya zuwa, za ka iya deleting kuma ka iya adin ɗin wani. So a nan wajen da ka zo ka yi adin bankin da kake so. Kun gane, so a nan wajen kuma idan muka dawo wajen tax, so kamar yadda kuke gani, so ga tax na. So idan yanzu na zo na kofi wannan link din, so anyone da ka tura masa yi sign up da link ɗinka, ya depositin da ka samu rewards din 1,000, da ka samu reward din 1,000. So kamar and dai kuma zaka na dan samun wani commission da wannan ɗinsa. So da ku gani, so zaka na samun commission, ga kuma invitation code ɗinka. So zaka iya amfani da invitation code na kama. So wannan shine da ake amfani da wannan site din a takaice. And guys, anan bidiyon na mai zo ƙarshe. Idan kun daɗi wannan bidiyon, kar ku manta da subscribe ma wannan channel din, ku like ma wannan bidiyon, sannan ku share. Sannan kar ku manta da na Telegram community din kuma WhatsApp group mu, duka zan muku drop link din su a description na wannan bidiyon. And then idan akwai mai tambaya kuma, za ku iya rubuta mun a comment section na wannan bidiyon.